jikin sati biyu dai gaba daya ya rame kasu suwan jikin shi ma duk ana kolodomin nayi fa yaron yana da jiki sai wata mata daya ne wanda ta yaron ta yana karba tamuwa tace mun yaron ki nan fa kaman tamuwa ne ki ji a gwada shi tuna biyu kuma yana gudawa akai akai gudawan shi yaya akai akai in na bashi abinci bare ci ba da shin ne ci ma matan to ai na cika gwada damuwan ki shin tace mun zo ba gani a can ta gwada jiya mun zo shi na aka ce mana yau mu zo shi ne yau na kawo shi sobuwan da muke zama da ita ita ma sobuwa ne ba karfin halin samuwa in ta samu za mu ci in ba mu samu ba san ta saka mu zauna kwana biyu kwana uku ba abinci sai dai ta makwabta in je nema abinci in zan ba yaro ya ci.